ce ma na gane wani script ɗinka ne duka a jere za ka yi maganin hana ya kullum za ka ringa ganin na yana yin kalanda a rani yana kallo magani sai in ce ma a wayan ba da ba shi sai in ce ma shi ɗin zan ce ma shi ɗin abin koyi na ne ka gane kuma uban gida ne sai in ce ma alwaran baran baka ba baran baka ba sai ka ce saboda me ina so kawai maganar me shi sai ba sai ne ka gama? ne sai ka saboda me zan sai in ce saboda shi ɗin jiwon al'umma ne shi yasa al'umma suke masa addu'a ko da yaushe ka gane sai ka ce to idan ba za ka ban ba hoton shi ba na gani to faɗa min sunan ka gane ko kuma sai in faɗa sunan ka gane ni a nan kawai ne lissafi ne ko kuma a sa ina da gani sai ka ce ya kamata ka yi wani magana ko ya gani